Cici tafi dadi Hajiya Halima da wannan ce ta tsadin ce ko ta Ethiopia na dai ba mu sauraro su za su bambance mana wasu tafi dadi amma dai ni idan aka tambaye ni idan aka yi la'akari da yadda kake watsakewa sai in ce ka fi son ta tsadin nan da wannan ta Ethiopia a dai ba fi son ta tsadi ba